Jita tana zaune a cikin kike kuma akan me kike zaune? Sai ya baki jitar sakin sankame, shi ne shi kuma ya zo ya sankame ki ko ba haka ba? Yana koya min ne. Haka da ake koyarwa? Gaba ɗaya shigar ki da salonki sun canza. Kin manta da al'adar ki da kika zo da ita, sannan gogen naki ma kin daina yawo da shi. Dakika ne kika gara da wannan sai ya lalata miki rayuwa. Ku ji bai shi. Me wannan kuma? Ya gawa kai? Kenan aikin gama ya gama? Shi kenan ka gama da ita. Yanzu sai ne zan yi wa banki bayani. Wai wala shiga uku. Yarinya zo nan. Zo. Kai malam. Zakewa ka fata fara yawa. Zakewa ta fara yawa kake cewa? Shin kai ka sani wai kake gaya min haka? Brahma ne fa Brahma mai goge. Kai, idan kai Brahma ne to ka sani ni kuma ni ne Sanju ready. To, wato dai kowa nan shi ji yake shi wani jan wuya ne ba? To zan nuna maka ni waye. Yau zaka san ni wane ne. Na sani din. Halo. Kana ji ko? Gaskiya wannan abun ya fi karfi na yanzu yalla bai. Me ya faru ne? Kana ji? Alka dai ta kwace daga linzamin ka. Shankar Barnam Sagarar Sangamam duk sun sha wahalar banza. Bisa lagari da ne lafiyar ka. Ba zan baka labarin tarwatsewar goge ba yanzu. Gogen ya tarwatse ne? Garin ya? Da ko wani yaro sunansa Sanju shi ne ya dora hannunsa akan gogen jinjina ga shi ba yanzu kuma ya dora hannunsa akan yarka jinjina ga shi ba. Wane ne shi? Menene kuma asalinsa? Asalinsa jita ce mu kuma asalin mu goge ne. Kaɗe-kaɗen turan yamma ya sambaɗi kiranmu na gargajiya ya zama shekage. Ni a halin yanzu babu wani abin da zan iya yin labai. Gaba da wani al'amari ya gabacin karfi na rantse maka ni wani al'amari ya fi karfi na. Kin ji abin da yarki ta yi? Ta tarwatsa min goge na. Ta yi kace-kace da al'adunmu. Yanzu me zan cewa kakana? In ka je can ka ba shi amsa. Ka tambaya yar mu take. Yar mu cewa take jinjina ga shi ba. Ke ba ki fahimtar komi. Wancan dai rashin aure ne ke damunsa. Akan me za ka yi da maganarsa? Fitinan ne ya ki aure sai sa ido akan yaran mutane. Yanzu uwar goyon bayan yar take yi. Ai ya faɗi hakan ne saboda damuwarsa akan yarmu. Ba wani shi ne kawai fitinan ne. Shin ka manta ne? Fitan da kudi ya baka kyautar goge. Shin ba shi ne ya san kame gogen yayi fecewarsa ba? Maza mi komin wayar na. Ni na san yi magana da Hamagon. Dan uwa barka dai. Da fatan kana lafiya. Ba na bukatar wani ladabin ki malama. Ɗabi'ar ya mace manuniya ce ga tarbiyyar da uwarta ta bata. Yarki ta je ta salwantar da goge. Shikenan yanzu sai ta je ta kada jita. Shikenan zan baki ita waya da abin da za ku faɗa sai ku faɗa. Kinga gashi ku yi magana. Karbi mana. Yarinya waye yaron? Sunan shi Sanju. Yaron kirki ne mama. To tunda yaron kirki ne me abin ta da jijiyar wuya? To amma me yake yi a nan? Mama shi shahararren makaɗin jita ne a nan. Jifa, wa shahararren makaɗin jita ne, jito. Mutumin da yake kada jita a titi ta aka ya zama shahararre, sai ki je ki tafa masa. Rabu da wannan mutumin yar mama. Tambaya adireshin gidansa a nan. Ni da babanki sai mu je mu ga iyayen shi ko? Kaka, ka je gidan iyayen yaron. In je in ce musu me kenan? Ba za ka je ba? Ba za ka je ba ne ce? Ba za ka je ba? Ya na iya. Mijin da ya manyanta a wajen matarsa bai wuce goge ba. Kai, malam! Ka kwance ne kake magana kai kamar ka? Zo. Sanju ni kan a'a.